rayuwa da sarti, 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 rayuwa da sarti. Rayuwa da sarti, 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 rayuwa da sarti. Rayuwa da sarti, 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 rayuwa da sarti. Rayuwa da sarti, rayuwa da sarti, rayuwa da sarti. Rayuwa da sarti, rayuwa da sarti. Kuma wallahi wallahi sai kanshi yake yi kai ina kwan ba zan sha ba ina abinci ne abinci ba zan sha shayi ba madara ba ba kwai wanda ya wulakanta abinci sai na wulakanta haka zan sha shayin baki kirin da shi kamar ruwan wankin kai ba kwai ba madara ki hakuri iya ba zan yi hakurin ba ke ma ba zan yi hakurin ba ai ke kika sa shi ke kika hana shi ke kika ce kai ya siyo munafika annamimiya alfaliliya azare inna dan Allah dan annabi la ha ilaha illallah shikenan ni wani kai la ilaha illa ni wai ya take ta bara kana kallo ta zubar shikenan la ilaha illallah muhammad wannan ke dai kai Allah ma dai ni la ilaha illallah wallahi sai kin tsince shi ki tsince shi daya bayan daya ki mai da shi ciki dan Allah dan annabi la ilaha wallahi ba zan hakura ba ka biya ta la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shikenan na haifar miki ki je na haifar miki shi gashi nan na haifar miki ita kake la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tafiya kai shikenan la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jama'a ku shikenan kin sami yanda kike so sai kin tsince wannan shayin yau sai kin tsince shi annamimiya alkunkuma bakan munafika kuma wallahi sai ka sake ta ka zo ka sake ta a cikin gidan nan yau sai ka mata saki uku sai kin zubar da shayin nan ki kima ki kai uwarki nace sai kin tsince shi kin kai uwarki tunda ita yake so ta sha ki tsince shi ki kai uwarki nace tunda ita yake so ta sha shayin a cikin gidan ni ka isha ka fa haka ki ima ki kai uwarki annamimiya ka zo ka sake ta nace maka na rantse da Allah sai ka zo ka sake ta a cikin gidan nan yau la ilaha illallah muhammadur rasulullahi yau na ga samu na ga rashi shikenan wallahi ina nan zaka dawo ka same ni
Bashir mai leda ko kin san inda yake zama? Kin kasa sakin jiki da ni. Ga ki da kyandiri ga tsafta. Duma ai an riga an zama ɗaya yanzu. Gaskiya ban sani ba. Okay, na gode ko? abu ne? Ali Usman. Wallahi ni tunanin fa kiran yarinya nan nake ji. To ai kai Ali Samanu banda abin da kai da kake business man dan ga mace a office din kai ba wani abu bane ina gani. Ko? Wani ba wani abu. Sai na bar zan kira to yadda muke zan gaya maka. Kai aka mata. To shige da nagode sosai ba mutumi na. Nike da godiya. To ni ne da godiya na. Nagode a gaida family din. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ke lafiya muna ta sallama ba za ki ba mu amsa ba? Wallahi haƙuri kawai nan. Na shiga birnin soyayya ne ina ta tsaya. Ko dai zauna ku sha labari. To, muna jin ki. To ina gaya muka yanzu na Alhaji Tsammani ya ce yana so mu haɗu. Kai? Ke dan Allah, garin ya faɗo da wuri haka. Kar ki manta fa ko ni wace ce. Wani namiji zan tinkara da soyayya ya ce baya so. Ai sai dai wa Allah godiya. Gaskiya ne mutumiyata. Ina fatan kin shirya muku gurin da za ku haɗu ku huta sosai. To, yanzu ya nemi ya zo gidanmu, amma na ce mishi ya fari zan same shi a ofis. In ya so daga nan sai harka ta kauri. Ko ya kika ci? Wa. Gaskiya ne ni ban shirya fita kwana biyun nan ba. Ke bar ma ke jini hotel zan je in kama. Sai na kwana biyu ban fito ba. Saboda skin ɗina yayi kyau. To ai ni ma hakan take. Yanzu ma wani mai na tura wancan wahalallen Mubarak ya saya min na 50k. Ba kya gani kwana biyu yanda jikina yake ta shine? Wai yaron nan har yana iya spending din 50k? Gaskiya ne kawata. Kina ba Mubarak wahala wallahi. Ina ba shi ko dai yana ba wa kansa. Ai shi kansa ya san ni ba class ɗin shi bane. Kawai ya zama mai halayyan kiyashi ne janyo wa kansa abin da ya fi karfinsa. Yanzu ma haka ya ce min yana waje yana jira na. Ƙawata. Ya mutu bege ba zai yi tasiri ba. Amma me yasa numban bibi na kiran shi baya shiga? Anya ko baya tare da wani 'yan iskar yarinyar? Gaskiya jikina ya bani wani abu. Dole in bi shi. Mare ido kuda ya taɓa ba zai gane ba. Shi arziki ne da akwai shi tuba. Mubarak. Maryam, ke ce dama? Ya haƙuri. Kana lafiya? To, je na ce ganin hakan nake. Ina ruwa. Me yake faruwa? Jiya muna tare da mutuniyarka. Na ji an ce min ka zo ta fita ko minti ɗaya ba ta yi ba na ga ta dawo. Wato Maryam ban san abin da ke faruwa ba. Tabbas soyayya kawai tana wahal da rayuwata. Ina rayuwa tamkar mahaukaci. Na rasa yadda zan yi in shawo kanta. Na rasa. Santa ne ma yake illata ni. Na rasa yadda zan yi Maryam. Wallahi lamarinmu sai haƙuri Mubarak. Ka san mu 'ya'yan masu kuɗi. Dole sai an yi haƙuri da mu, musamman ma ita da take rayuwa a gidan kakarta bata saba da rayuwar Najeriya ba. Kenan kaga dole sai ka yi haƙuri da ita. Tabbas Maryam ina ruwa. Na rasa yadda zan yi bani da mafita Maryam. Amma idan kin san wani abu dan Allah, dan Annabi sanar da ni ko na samu sukuni a cikin zuciyata. San kawai yana wahal da rayuwata. To ni shawarar da zan iya baka anan kawai ka ci gaba da lallabar ta ka kuma yi haƙuri da ita
sannan kuma sai ka rinka mata abubuwan da take so. Ta wannan hanyar ina tunanin za ka iya cimma nasararka, saboda gaba ɗaya lamarin mu akwai nasara. Nasara kai. Ta Mubarak sai an jima. To Maryam. Nasara. Baba ya aka yi ne? Ai ba zai yi ba, kawai ka zo mu haɗu yanzu na a jami kawai, ka gane, in muka ce za mu bari sai gobe za a iya samun matsala. Wai gaya ma, da matsala kawai ka zo yanzu ina nan area hayi ka zo kawai mu je a wuce wajen. Ka ji ɗan gari kawai shine magana, yanzu kana jina? Yawwa kawai ka zo mana da abin nan ba matsala, kawai ka zo ni ka san duka ɗauka ne. Rayuwa da sarfi zance yabo tukwicin bege ba zai yi tasiri ba. Gaskiya ka bani wahala Habibi. Ka san ko yanda nake jinka a cikin raina? Ko? To ai kin gani ban isa in baki wahala ba. Ai ko da ka kun bi ba karɓi soyayya ta ba, wallahi ina ji zuzucewa zan yi. Allah. To ai ba komai yanzu gashi yanzu muna tare a ofis ɗina. Haka ne kuma amma ko na sha wahala. Sorry, ni ko in tambaye ki mana. Ba za ki damu ba. A ina mahaifinki ke kasuwanci? Sorry to ask. Yeah. A Kano yake. Okay, Kano. Kin ga ai Kano tana da girma sosai. Wani part a Kano? Like wani kasuwa ko? A Kwari yake. Okay, kantin Kwari? Okay, na gane. Allah ya taimaka. Ya yi kyau. Yeah. Hello Mubarak. Busy nake, na gaya maka busy nake, haba dan Allah. Idan na gama zan kira ka. Na gaya maka wani abin nake, idan na gama zan kira ka ko? Banza. Lafiya kuwa? Wallahi dan aikin gidanmu ne. Ya kawai zai dinga kiran mutane, kawai ko ta yaya ka dinga kiran mutane. To ya za a yi al'amarin rayuwar ne sai ana yi ana haƙuri. Ko? To Allah ya sa mu dace. Na ga lokacin sallah yayi? Bari in je in yi sallah. Ya kamata. A fito lafiya. Sorry, I kept you waiting. Yeah. To bari in sama hular mana. To, sa hula kuma? Ba na san kana wahala. Kinga, bari. Rayuwa da sarfi zance yabo tukwicin bege ba zai yi tasiri ba.
taɓa ba zai gane ba. Shi arziki inda da akwai shi tuba a ɓoye ba. Da ma tsaya daidai matsayin ku haka bai dace ba. Ita ƙarya fure take ba mai ƴaƴa ce ba. Su kwa ƴaƴa kiwon rabbi ne ba da sangarci ba. A musulunci ita tsafta cikar imani ce. Matar gida jigon gida ba da ɗaukar ziga ba. Shi zaman aure sai haƙuri ba da tashin tashina ba. Sai da ƙarfi ake ɗaga ƙarfi ba da lalaci ba. Sai da ikon ƙara aure za a daɗa a duba.